da ministries za ka samu wasu hotel da ministries suna da computer an yi connected ɗinta to internet, amma ban da wireless 25 years back babu. To wannan bawan Allah yana isa wannan ƙasar, bayan ya isa sai ya je kama hotel. A ɗakin da ya kama hotel ɗin akwai computer har ma da yanar gizo. A can lokacin kenan akwai yanar gizo, ma'ana internet. Sai ya ce alhamdulillah, yanzu mutum yana godiya ga Allah, faɗuwa ta zo daidai da zama. A kawai sai na aika wa uwar gidana email, yanzu ya sauka hotel ko? Dama matafi yana tafiya mai damuwarsa, iyalansa su ji isanka lafiya, ko da network daga baya ya ɗauke kwana 2-3 ba a sake magana ba damuwa. Matafi farkon abin da za ka yi kana isa gurin tafiya, ka sanar da iyalanka ka iso lafiya. Iyalai kuma mijinku na tafiya ko matarka na tafiya ko masoyanka na tafiya,